in na fahimci ka malam kana son ka ce shi wanda ya shiga harkar aure ba tare da sanin wani abu na shi ilimin auren ba to ba ma zai ji daɗin rayuwa auren ba, kawai dai za dai a dinga yi ne. To wani abu ne na ƙasa-ƙasa da ya kamata a ba mutum kamar matashiya wanda da ita ne za ta buɗa mai wajen ya je ya koyo wa'annan abubuwa har ya san su har ya. To kamar da na faɗa da farko al'amari na aure al'amari mai faɗin gaske. Wanda zai baka mamaki shine na kan yawan gaya mutane wace aure shi kaɗai ne wani al'amari da har yanzu an kasa ƙure nazarinsa. Abinda zai baka mamaki shine kana tunanin karatu ne an samu professor ya aure professor auren ya ƙi yiwa. In kana magana shekaru ne an samu dan shekara 60 ya aure shekara 60 auren ya ƙi yiwa. Idan kana magana addini ne an samu sheikh ya aure sheikh mace auren ya ƙi yiwa. Tabbas. To sadaka hikimomin da suke sawa a samu zamantakewa aure mai kyau shine kamar da na gaya maka mutum ya gamsu a cikin zuciyarsa cewa aure wani abu ne wanda in dai cire shi a cikin rayuwarsa to rayuwarsa ba ta zama daidai ba. Sadaka wani abu ne wanda ya kamata ya ba muhimmanci kwarai da gaske. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.